uwa kowa da komai barhama. Ya Rabbana abun kira kai zan kira ya barhama. Haba bawan Allah, kuna ta zuba wannan zagi sai ka ce wanda kuke yaban ƙaura ko kuma wani goje. Ƙarin tambaya ta ita ce, shi wannan zagi na aso gausi ne ko kuma na wanda ya ƙi shi ne? Shi in kana kira mutum ya shiga cikin wani tsari naka ko cikin wani addini ko cikin wani jagoranci naka, magana ake masa mai daɗi. In ya nuna baya so, yi masa adalci. In yana ciki, ka faɗa masa gaskiya. Allah da kansa ya ce, izhaba ila fir'auna innahu daga. Idan kuka je ku da annabi Musa da ɗan uwansa annabi Harun, idan kuka je faƙula lahu ƙaulan layyina, ku faɗa masa magana mai daɗi da Allah koyawa azantu ko kuma ya ji tsoron Allah. Abu na biyu shine girmamawa take sawa a sa zagi a yaban mutum ko kuma ƙasƙantarwa, kuma babban mutum jagoran musulunci. Bayan Allah kuna ta subba irin wannan zagi haka, akwai ayoyin da suke nuna cewar zagi ko a zuba ma irin wannan ba wai mutanen kirki ake yi wa ba. Allah yana cewa thumma subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim, za a zuba musu a tsakiyar kansu min azabil hamim, daga wani ruwa tafashashe na azabar hamim za a zuba musu a tsakar kansu. Ko kuma ma ka kaddara ana zuba musu zagi ne, mala'iku ne suke zagin su suna kuma azabtar da su. Don haka ban ga amfanin saka zagi a cikin yaban shehi ba ko gausi, wani mutum da ake ga jagora kuma na ɗariƙa. Allah na cewa fasabba alaihim rabbuka sauta azab, shi ma ba mutanen kirki ba ne. Cikin suratul had sabbu min fauqi ru'usihim alhamim, idan za a yi waka a yi ta da ma'ana, kuma idan za a yabi manya a yabe su da lafazi mai kyau. Amma gashi ku kuna son ku isar da sako, kuna ta dura wannan ashariya, sai ka ce maguzawa. Ya Allah ka dora mu tafarki madaidaici, shine ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.